domin samun waƙoƙin masu sanya ku nishaɗi kuma suka garzaya ta tsarin mai suna mai kanwa na titi kai mana subscribe sannan da damar alamar ba da sauri muna jiran ni ne da ke bauta wanda aka fi da alhalin da har yau ne kan da ke so sababbin sauya don Allah a da subscribe media ne kuma da ne karin bayani zai iya tuntuɓar
sanin sirrin da ke zuciya. Aikin gaza da ji daɗi kin furtan batun gaskiya. Fuskar ki da walwali kamar a ce zinariya. Magana kan gaskiya ina son ki shaida da ni. Ki shaida da ni, ki shaida da ni. Da ni taka ne komai zai sa na sauka. Ko dan rai za na fanshe ka birnin zuci in aje ka. Ban san wata ya ta rabe ka take abun za ta ka hauka. San ni ka ce ka share kowa kan rike ni. Kaunar ka tana zuba ni kamar ni ko ba ni bace ba. Ni ma kakin shige ni abin dai ba sai na faɗi ba. Lallai ka zagaya a birnin zuci ne maraba. Ko ina shi na kaso ba in tsaya ba. Mu zama kan gaskiya har abada karbiyar kin gani na kire dan Allah zo ki bin lamuni. Kar ka manta da ni dan Allah ka kula da ni.
ta share kuka na. Salon yan boy mata kun jera in tsohuwa ta ji ta gyada. Fagen taro na girma na ke wura tambara wadda ba ta jura juyi ta kuma gefuna. Mata na gewana na san gamsu da sautuka na cikin amo da kai kira har mutane su jiya. Daure ka bani kiɗi na gombe na jazari na yau da gobe. Da na zo guri wasu sai ta ɗauki taro armashin sadin galiki. Rawa in kunai fada na tafi ashe asalin ƙauye da rafi. Kuna yi da ni matan arewa na salma waƙi in yayi a dinga amsawa. Zuban adashi daɗi ana ta kwashewa. Maza maza ku zo ku ji sabon salon kiɗan sammani. Rawa ku zo ku yi da masaji ake yin ne. Na lona na wanke yau ne shora. Neman kai shi ke sanya mutum kin ɗaukar gyara. Na je taro an banna ma me zan da fara. Da kun ga wayar ƴan manya ce don ta shagara. Tare da ango na tamshaki mun sanya shora. Na tafiya dai ta nausa mene saura. Ni fa sana'a ta ce waka na wuce in yi bara. Harshen yayi kama da na manya. Ina yau wani zance sai ka wasu suna son koya. Wannan laman Allah ne kai da kace wani shi zai sanya. Ni banya da masoya da sanadin suna zamto gaba. Jiki bari da kiɗan dauri na gana ta da kun wuce mai ko kuce ni na zo ranar auren ku. Kuce mai waka sammani shi ne na ku. Gari na Kano nan aka haife ni. Da na tushen bene asali na ne. In ka zuwa da ka gaske ni ban koye mama. Salon yan boy mata ku jera in tsohuwa ta ji ta gyada. Bani kiɗa maza bani kiɗa da ɗan bidan ku. Ka bani kiɗi ɗan bidan ku haɗa mana sabon launi ce. Ka bani kiɗi ɗan bidan ku haɗa mana sabon launi ce. Batun wani mai zoce mai ilimi shi ke da tunani wannan ma hujja ce. Wanda yake iya raina kaɗan wata rana za ya yi kwace. Wallahi barin koyi ba na shiga ban ɗauka ba. Mata fit da ɓarawo ko yin ihu wani ba zai gane ba. Mai yin haƙuri ko zai ɗauri ba in har bai kosa ba. Duk mai sadaka zai samu waraka lamarinsa ba zai kwaɓe ba. Yanzu kuna amsa ba tafiyar ma ban soma ba. Nazarin daga yau da za a je ko da ba a ɗauka ba. Ko da wasu za su fito da amo na sani ba zai raina ba. In dai zancen su da aiki na su daɗe ba zai sauya ba. Ni bai ki faɗin malam ba aikinsa ba zan duba ba. In na shiga sashi zan ɗau mashi in biya abokan gaba. Don ina zauna ba wata riba ƙarshe sai min can ba.
ashe lamarin da yake sauyawa can na yau duba bisan da ba za mu iya ba Allah shi ne sarki gaba wani kaga kana nan tare da shi ba ƙaunar keke ba mai nuna maka fili san kai ke zuci ba ka ne ba burin samu sai mun yawa karin ka ba ka gane ba dole sai mun dinga kulawa Allah shi ne mai karewa ka zama mai gadin cewa gun ne ma kai yau kyashi ya ne roƙo ko da an kora kai dan Allah warshi shi ne roƙo ko da ba ko yaro ma zai raina shi gaskiya wasu na sasanta shawara sai na furta ta ni ne wannan mutumin da Kano mai waka ɗan nan dala unguwa da kawa nan ne ka zaune da ka zo za ka yi kalla dan ummul kaira Abubakar babana ne bai shela ni ba dan kowa ne ba ko ka kira ni da sammani sunan baba ko ne ba Samani ne mai waka akwai lokaci ku jira yana nan yana zuwa ni cikin yanayi na gane da babu ne sanadin Adamu da Hauwa aka san da ni aka same da har girma ya riske ni bar na sana'a na ka zo a dama da ni ya so mu waƙar yabo na iske rabo akwai lokaci ku cikin lokaci na nufin na fata da nazari akan lokaci waƙar tunatarwa da so abin da zaci karami ne ashe lamarin ya zanaci an ƙasa gwiwa ba ina yi ina gaba imani damuwa na wani ya zama jarumi ɓangare na waka ko ɗaukakar malami na sani ɗaukaka babu ba ƙarami aiki tukun ayyo ne mibin rahimi biya so kai nan za ka yi kushe ta ban damu ba ban daina yin ta ba kullum ina ci gaba wata ran in ja haushi na tunanin gaba yaushe ne zan yi suna gashi ban sani ba nema ba zai rasa ba maganar ban kure ba jama'a su daji na yanzu na tabbata wasu sun ji waka ta yi ba zata murya ta da hannu ba wuyar gane ta wasu na son gani na ko su ji magana ta daji da ku tafiya ta wasai da ku ina kiran masoya haƙuri da ni za ku yi in kun kira ni ban ɗauka ba ta za ku yi da yawan lokuta aiki yawa yake yi kiran waya bila adadin zuwa yake yi yau na ke fahari don Allah ku daɗa haƙuri 080 62 14 14 38